Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. To jama'a a cikin labarin namu za ku cewa shugaban Amurka Joe Biden suna takaddama da shi da shugaban Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Sannan kuma a cikin shirin namu insha Allah zan kawo muku irin nasarorin da ƙungiyar Hamas ta samu akan Isra'ila. Sannan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Houthi ta Yemen ta ɗauki alhakin ƙona wani jirgin dakon mai na Isra'ila. To yanzu jama'a ga labaran namu kamar haka. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce Isra'ila tana rasa goyon baya saboda yadda take kai hare-hare kan mai uwa da wabi a Gaza da aka mame, inda ya yi kira ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya canza gwamnatinsa, abin da ya fito da rashin jituwar da ke tsakaninsu. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ya kamata Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sauya tsauraran ra'ayoyin gwamnatinsa, inda ya ce nan gaba ba zai yiwu Isra'ila ta hana tabbatuwar kafuwar ƙasar ba zai hana tabbatuwar kafuwar ƙasar Falasɗina ba. Sai dai Netanyahu ya yi raddi cewa Amurka ta jefa bama-bamai masu guba a kan Japan. Joe Biden ya yi tsokaci ne a wurin bikin tara masa kuɗi na yaƙin neman zaɓen shekarar 2024 bayan Amurka ta sayar wa Isra'ila tankokin yaƙi guda 14,000 ba tare da amincewar Majalisar Dokoki ba, sannan ta hau kujerar naƙi lokacin da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya (MDD) ya nemi amincewarta game da ƙudurin da ake neman Isra'ila ta tsagaita wuta a kan zirin Gaza. Joe Biden ya shirya ƙaryar cewa galibi ƙasashen duniya suna goyon bayan Isra'ila duk da zanga-zangar da ake gudanarwa a faɗin duniya na ƙyamata Isra'ila tun daga ranar 7 ga watan Oktoba. Sannan ƙasashe mambobin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya (MDD) da na mambobin Babban Zauren Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya (MDD) sun yi tarayya wajen kira a kawo ƙarshen cin zarafin da Isra'ila take yi wa al'ummar zirin Gaza. Amma kuma yanzu Isra'ila sun soma rasa goyon baya saboda yadda suke kai hare-haren bama-bamai irin na kan mai uwa da wabi akan al'ummar zirin Gaza, inji Joe Biden. Joe Biden ya yi waɗannan kalaman ne yayin da mai bashi shawara kan sha'anin tsaro Jake Sullivan yake shirin tafiya Isra'ila domin tattaunawa da majalisar da ke aiwatar da yaƙi a ƙasar. Joe Biden ya ambaci ɗan siyasar Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi Itamar Ben-Gvir, wanda shi ne ministan tsaron Isra'ila, inda ya ce wannan ne gwamnati mafi tsatsauran ra'ayi a tarihin Isra'ila. Ya kamata Netanyahu ya canza gwamnatinsa. Wannan gwamnatin ta Isra'ila tana sanya abubuwa suna yin tsauri, a cewar Joe Biden. Ya ce nan gaba ba zai yi Isra'ila ta ƙi yarda da a kafa ƙasar Falasɗina ba, matakin da masu tsatsauran ra'ayi na Isra'ila suke adawa da shi. Joe Biden ya yi tsokaci game da wata keɓantacciyar hira inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce, "Ku Amurkawa kun jefa bama-bamai a Jamus, kun jefa bama-bamai masu guba da suka kashe ɗimbin ƙananan yara." Joe Biden ya mai masa da martani cewa, haka ne, shi yasa bayan yaƙin duniya na biyu aka samar da tsaro domin ganin irin waɗannan bai sake faruwa ba. Kada ka maimaita kuskuren da muka yi lokacin harin da muka kai 9 ga watan 11. Babu wani dalilin da yasa muka yaƙi Afghanistan, inji Joe Biden. A yanzu za ku cewa wani babban shugaban ƙungiyar Hamas ya maida ma shugaban Amurka Joe Biden martani, inda yake cewa jajircewar Falasɗinawa ta sa Joe Biden yake ganin yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza hauka ne, inji shugaban na Hamas. Juriya da tsayin daka na al'ummar Falasɗinu ya sa shugaban Amurka Joe Biden ya fahimci haukar sojojin Isra'ila na mamayar da suke yi a kan zirin Gaza, inji wani babban shugaban ƙungiyar Hamas. Osama Hamdan ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai a birnin Beirut lokacin da aka tambaye shi game da wani sharhi da kamfanin Joe Biden ya yi a safiyar ranar cewa Isra'ila na rasa goyon bayan duniya. Harin na Isra'ila zai haifar da mummunan sakamako kan Isra'ila da kuma yiwuwar sake zaben Joe Biden, inji shi babban ƙungiyar na Hamas. Ya yi nuni da cewa akwai saɓani ƙarara a cikin kalaman na Joe Biden, yana mai cewa jiya ya tabbatar da cikakken goyon bayansa ga Isra'ila, kuma a yau ya bayyana cewa Isra'ila tana rasa goyon bayan ƙasashen duniya.
Joe Biden ya ce gwamnatin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na rasa goyon bayan duniya, kuma dole ne Netanyahu ya ƙarfafa tare da sauya gwamnatinsa domin nemo mafita da ta dogon lokaci kan rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Za ku ji cewa Isra'ila ta ce an kashe ƙarin sojojinta 10 a arewacin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila a ranar Laraba ta sanar da cewa an kashe ƙarin sojojinta 10 a ciki har da kwamandoji a arewacin Gaza a sa'o'i 24 da suka gabata. Tun da farko rundunar ta sanar da cewa 8 ne aka kashe, amma daga baya rundunar sojin ta sake fitar da wata sanarwa inda ta ce akwai ƙarin sojoji 2 waɗanda aka kashe. Kafar watsa labaran Isra'ila ta sanar da cewa daga cikin sojojin Isra'ila da aka kashe har da Janar Kanal Tomer Girinber mai shekaru 35 da Manjo Moshe Abram da Rossi Maldami mai shekaru 23, waɗanda dukansu kwamandoji ne. Ana tsakiyar barin wuta tsakanin mayakan Hamas da sojojin Isra'ila cikin wani rugujajjen gida, sai kawai mayakan Hamas suka daina harba bindigoginsu, su ko sojojin Isra'ila da suka ji hakan sai suka yi zaton cewa sun kashe su ne gaba ɗaya. Bayan wani ɗan lokaci kawai sai suka danna kai cikin gidan da niyyar ganin gawawwakin mayakan na Hamas. Ashe ba su sani ba, gadar zare ce Hamas suka ɗana musu ta hanyar dasa bama-bamai cikin gidan kafin su fice daga cikin gidan. Bayan sojojin Isra'ila sun shiga gaba ɗayansu, sai mayakan Hamas suka tada musu bama-bamai, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar sojojin Isra'ila guda 10 tare da jikkata wasu da dama a cikinsu. Yanzu kuma za ku ji cewa dakarun Hamas sun ce sun yi wa sojojin Isra'ila 15 kwanton ɓauna. Dakarun Hamas sun bayyana cewa sun yi wa sojojin Isra'ila 15 kwanton ɓauna kamar yadda suka bayyana a wata sanarwa. Duk da sanarwar ba ta yi ƙarin bayani ba kan sojojin da suka jikkata ba, amma ta tabbatar da cewa akwai wasu da suka rasa rayukansu. Wannan na zuwa ne bayan sojojin Isra'ila a safiyar Laraba sun sanar da cewa an kashe musu mutum 10 a Gaza a cikin awanni 24. Sannan za ku ji cewa Falasɗinawa sun mayar da kasuwa makabarta saboda rashin wajen binne gawawwaki. Al'ummar yankin Gaza na Falasɗinu sun mayar da kasuwar da ke sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya zuwa makabarta sakamakon shingayen da Isra'ila ta sanya ga yankin da zai kai su ga inda suke binne gawawwakin mamatansu. Kasuwar na daga cikin yankunan da Isra'ila ta yi wa lugudan wuta tare da kashe ɗaruruwan fararen hula a hare-haren da take ci gaba da kaiwa, inda ta rushe kusan dukkan gine-ginen da suke cikin kasuwar. Falasɗinawa sun riƙa gina manyan kaburbura a cikin kasuwa tare da binne jama'arsu ta yadda suke sanya alama mai ɗauke da sunayen waɗanda ke cikin kabarin don gujewa ɓacewarsu. Zuwa safe yau Laraba, Isra'ila ta kashe Falasɗinawa da yawansu ya haura 18,000 baya ga raba fiye da kashi 80 na yawan al'ummar Gaza miliyan 2.5 da muhallinsu. Wannan hare-hare dai na zuwa ne daidai lokacin da ake zabga ruwan sama a wannan yanki, a wani yanayi da ake fama da ƙarancin wuraren fakewar jama'a ta yanda dubban ƙananan yara ke rayuwa a sararin subhana cike da fargabar yiwuwar kai hari daga Isra'ila a kowane lokaci. Ko a daren jiya Isra'ila Yahuda ta kai hare-hare a sansanin 'yan gudun hijira na Al-Aruf da ke arewacin Hebron, sai takwaransa na Shufat da ke gab da birnin Ƙudus, kana Bet Lahiya a yammacin Ramla, wanda dukkansu ta kashe ƙarin mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wa Gaza laƙabi da Jahannamar Duniya yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare bama-bamai a wurare da dama a zirin Gaza da ake gwabza yaƙi a daidai lokacin da za a kada kuri'a a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan wata sabuwar buƙatar tsagaita buɗe wuta a kan zirin Gaza. Sama da wata biyu da fara yakin na ranar 7 ga watan Oktoba, babban jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya kwatanta Gaza da jahannama a doron ƙasar duniya. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji na fargabar yunwa da cututtuka za su mamaye yankin na Falasɗinu nan ba da jimawa ba,
suna roƙon Isra'ila da ta ƙara ƙaimi wajen kare fararen hula a kan zirin Gaza. Sannan za ku ji cewa Bankin Duniya ya sanar da ba da tallafin dala miliyan 20 a Gaza. Bankin Duniya ya sanar da ba da sabon tallafin dala miliyan 20 domin samar da taimakon jin ƙai ga al'ummar Gaza da ya haɗa da dala miliyan 10 domin sayen kayayyakin abinci. Sanarwar da bankin ya fitar ya ce tallafin zai kai ga kimanin mutum 377 a wani ɓangare na wani babban shiri na agaji na dalar Amurka miliyan 35 ga zirin Gaza. Sanarwar ta ce an riga an kai dala miliyan 15 na farko na agajin da aka shirya kaiwa Gaza. To jama'a nan nake kawo muku ƙarshen labarin namu na yau. Sai idan wasu labarin sun samu daga nan zuwa gobe kuma insha Allah za mu kawo muku su, mu faɗa muku abin halin da ake ciki akan zirin Gaza da sauran zagayen duniya baki ɗaya insha Allah. Dan uwa ku manta da yi mana subscribing da liking da comment da share ɗin bidiyon mu domin sauran 'yan uwa su gani.